Shahararren mawaƙi Fasi wani aka fi sani da Hamisu Breaker ta baza musu Breaker mawaƙi ne wanda yake taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙi masu daɗi masu ratsa zuciya. Da farkon ka kasance bakwa wannan channel mai albarka mai suna Hausawa TV, ina fata da cewa zaka danna min kalmar nan ta alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana sauraron ta a kowane lokaci. Da dai mun san wannan fitaccen mawaƙi wanda yake taka rawar gani yake fitar da waƙoƙi masu daɗi masu ratsa zuciya, tabbas zaka so ka danna mana alamar na subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan fitaccen mawaƙi kuma kana sauraron shi a kowane lokaci a cikin faɗin duniya. Fatan za ka yi mana share din bidiyon zuwa group ɗinka na watsa da nufi domin ka tabbatar da duniya cewa kana bibiyar wannan mawaƙi kuma kana sauraron shi a kowane lokaci. Tabbas muna ƙara muku godiya wajen share, commenting, liking da kuke a cikin channel haka yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna sauraron ta a kowane lokaci. Muna ƙara muku godiya wajen share, commenting, liking da kuke yi a cikin wannan channel mai albarka mai suna Hausawa TV. Bara mu samu haka basirin mawaƙin a daidai wannan lokaci domin ka ji ta, ka ji daɗin ta kuma ka yaba da ita. Kina da ni na baki rayuwata, na so a ce ki ma ki min gata. Na tabbata da cewa ka saurari fasiyar waka, to zaka iya min share din bidiyon zuwa group ɗinka na watsa da nufi domin ka tabbatar min da cewa kana bibiyar wannan channel mai albarka mai suna Hausawa TV. Shahararren mawaƙi Fasi wani aka fi sani da Hamisu Breaker ta baza musu Breaker mawaƙi ne wanda yake taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙi masu daɗi masu ratsa zuciya. Da farkon ka kasance bakwa wannan channel mai albarka mai suna Hausawa TV, ina fata da cewa zaka danna min kalmar nan ta alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana sauraron ta a kowane lokaci. Da dai mun san wannan fitaccen mawaƙi wanda yake taka rawar gani yake fitar da waƙoƙi masu daɗi masu ratsa zuciya, tabbas zaka so ka danna mana alamar na subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan fitaccen mawaƙi kuma kana sauraron shi a kowane lokaci a cikin faɗin duniya. Fatan za ka yi mana share din bidiyon zuwa group ɗinka na watsa da nufi domin ka tabbatar da duniya cewa kana bibiyar wannan mawaƙi kuma kana sauraron shi a kowane lokaci. Tabbas muna ƙara muku godiya wajen share, commenting, liking da kuke a cikin channel haka yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiyar channel kuma kuna sauraron ta a kowane lokaci. Muna ƙara muku godiya wajen share, commenting, liking da kuke yi a cikin wannan channel mai albarka mai suna Hausawa TV. Bara mu samu haka basirin mawaƙin a daidai wannan lokaci domin ka ji ta, ka ji daɗin ta kuma ka yaba da ita. Da alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana sauraron ta a kowane lokaci. Da dai mun san wannan fitaccen mawaƙi wanda yake taka rawar gani yake fitar da waƙoƙi masu daɗi masu ratsa zuciya, tabbas zaka so ka danna mana alamar na subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan fitaccen mawaƙi kuma kana sauraron shi a kowane lokaci a cikin faɗin duniya. Fatan za ka yi mana share din bidiyon zuwa group ɗinka na watsa da nufi domin ka tabbatar da duniya cewa kana bibiyar wannan mawaƙi kuma kana sauraron shi a kowane lokaci.